Barkanmu da wannan lokacin masu kallonmu. A cikin labaran namu na sakanni 60 a yau za ku ji cewa masu garkuwa sun buƙaci a biya su fansar miliyan 30 kan mutanen da suka sace a garin Abuja. Gobara ta kone shagunan hatsi 19 a Adamawa. An sako kannan Nabiha da ke hannun 'yan bindiga. Sudan ta fice daga kungiyar IGAD saboda shishigi da take a yankin kasar. Prime Minister Isra'ila Netanyahu ya bijirewa Biden kan kafa kasar Palestino. Gasar Saudiya ta fi Ligue 1 ta Faransa a yanzu a cewar Cristiano Ronaldo.